shawarwari akan social media. Yau da kullum ko yau da gobe idan har ka kasance kana posting kuma kana gani wani posting ɗin naka sai ya tafi viral, wani sai ya tafi ka ga bai tafi ba, to yana da kyau akwai insight da ake dubawa. Idan ka shiga cikin dashboard ɗinka za a nuna ma wajen insight. Amfanin wannan wajen za ka je ka duba 'yan wace ƙasa ne suke bin ka, kenan za ka fahimci yarensu da wane yare ne ya fi tafiya a content ɗinka. Za ka je ka duba a ƙasan 'yan wane gari ne suka fi bibiyan ka, za ka je ka duba time ɗinsu. Za a nuna ma ranakun da aka fi kallon content ɗinka, za a nuna ma time ɗin da content ɗinka wanda ka ɗora ya fi tafiya. Saboda haka duk waɗannan za ka bi kai analyzing ɗinsu. Idan aka ce ranar Asabar content ɗinka ya fi tafiya viral, sai ka dinga tanadar ranar Asabar, rana ta musamman yin live a ranar, ka dinga posting a ranar. Ko kuma a ce ma sai ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, wani kar ka ji ana cewa ƙarfe 8 ko da daddare ake yin posting. Wani shi zai yi posting ƙarfe 10 na safe, musamman ranar Talata, Laraba, sai ya ga abinsa ya tafi viral. To kowace rana akwai lokacin da ake mata posting domin a tafi viral. Da kuma abu na biyu shine tag. Ka dinga bibiyan wani tag ne ya fi tafiya a wannan lokacin, za ka dinga posting akan wannan tag ɗin. Sai kuma topic ɗin da ya fi tafiya a wannan lokacin, shi ma za ka tanadi irin content ɗinka da kake yi, sai ka dinga mu'amala da wannan topic ɗin a wannan lokacin.